tun kuka kuma za mu iya kwana muna yi a nan. Amma guda ɗaya da yake ci min rai a kullum shine kowa baya mana zaton alkhairi, sai dai ki ji ana karuwai ne su, ba sa kwana a gidansu, sun raina iyayensu, ba su zama a gidansu, kaza irin wa'annan abubuwan. Which ni na sani, kowa ya sani wanda nake mu'amala da shi, duk daren duniya ko karfe nawa na gama aiki sai na koma gidanmu. Sannan kuma ni fim ko da na fara mu'amala, ni yanzu kamar babana abokin 'yan fim ne da yawa, kai ka sani. Abokin 'yan fim ne babana sosai, duk waɗanda nake mu'amala da su zaki ga babana yana mu'amala da su sosai. Kin gane abin? To amma sai ki ga mutum bai san rayuwarka ba, bai san abin da kake yi ba, amma sai ki ga ya zo ya shiga maka ya ce ai wannan 'yan iska ne, ba su kwana a gidansu, sun raina iyayensu, sun kaza. Wuce na san cewa ni ina da kyakkyawan fahimta da mahaifiyata da mahaifina, ni duk duniya ma bani da aminai kamar su, mahaifiyata da mahaifina. So kuma sai ki ji ana 'yan iska 'yan iska, which kuma yanzu misali kwanan nan zaki ga an yi kame a Kano na 'yan hisba. Idan kika duba rankatakaf hotels ɗin da aka je babu 'yar fim ko guda ɗaya, amma zaki ji ana cewa 'yan fim. Abin da matan waje suke yi wallahi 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 kwatan shi 'yan fim ba sa yi. Kin san me yasa? Saboda ke 'yar fim kin san cewa duk abin da kika yi zai zama topic of the town, to kina kokarin karewa saboda kar a ce din kin yi, ko da kina yi a boyen kike yi ba a buɗen kike yin shi ba, amma sai ki ji mutum ma bai san ki ba, bai taɓa ganin ki ba, amma ya zo ya zauna a guri yana labaran ki, wanda idan kika zo gurin ma kuma bai ma san ki ba. To kullum waɗannan su ne matsalar, karuwai ne. Ba zan ce ba a saba wa Ubangiji ba, ana yin saban, amma menene sai ki ga yadda ake wani lokacin ma sai ki ce wallahi abin da ake wa matan fim ma shi kaɗai ya isa ya sa su aljanna. Kwanaki ina zaune da mamanmu, wata ta yi video a TikTok ta cewa idan aka je location haɗa mata ake, maza da mata guda 10. Wallahi ina zaune da mamanmu, I felt very very bad. Amma abin da na sani shine mahaifiyata tana da understanding, kuma ta san rayuwar da ni da ita muke yi a gidan. So duk abin da zaki zo ki gaya mata already ta san me yarta take yi. So irin zaki ga ana abubuwa kaza a ce kaza wanda ko da ana yi din ba yadda mutane suke faɗan ba. Abin yayi yawa, mu mata ne. Amma ina dan na san an fi yi wa mata, amma mazan ma ana musu mummuna fahimta, ana muku aiko? Dukan ku ana muku. To yanzu wannan last magana da take na cewa an gani a cikin an ce kaza din nan, ni kaina ina zaune ga mata ta gani a gefe ga ƴaƴana muna zaune muna kawai sai wannan me kai da sai da ne da na sanin ma kunna wannan abu saboda na rasa ma me zan ce, nayi shuru na ce kawai abin da na kalla na ce ina ga ƙauyen sa ake wannan abin da ina tunanin to ni Allah to tunda ai ina ga masallaci. Amma ina kuke ganin waɗannan maganganun suka samu asali ne, saboda ana yawan faɗi a gari. Ai yanzu kin san me na gano, akwai wanda shi a duniya in bai taɓa fim ba gani yake ba wanda zai san shi. Ai akwai wanda su dama balle yanzu yanda aka gano sirrin YouTube, kawai sai mutum ya zo ya buɗe YouTube ko TikTok ya ce bari in ja followers, kawai sai ya creating din magana kawai ya faɗe ta ya shirya ta, sai bayan an zo an kwambi ido ya raina baya kaje yana cewa na yi shayar da kaza a yafe ni kaza. So irin wayannan abubuwan suna faruwa wanda kawai daidai za mu haɗu daɗin ta. Ni kullum abin da nake faɗa ba nan bace madawwama, za mu haɗu a babban gari. Dan small akwai wani abu kuma da ake yawan faɗi akan cewa wasu producers ko directoci kafin su bawa mace role sai sun dan nema wani abu daga wurinta. Wannan abin yana faruwa kuma? Na mai kuɗi ko menene? Kamar sai sun nema yin wani abu da ita. Hakan na faruwa? To wannan ko ban san wanda suke irin wannan abun ba, amma ni dai na san tunda na taso mai ruwa to za ka tsaya ma, to wai in hakan ma yana faruwa za ka kama mutum ne ta karfi ka ce za ka yi mai irin wannan abu? Ai dama shaidani ya ce. Sai dai ina ga shaidani ya ce dama, kuma ni gaskiya ban san wannan abun ba, ban sani ba ko masu yi ne suke faɗar haka a kansu. Amma ni ban san wannan ba, ban taba gani ba, kuma a duk wannan har wanda ma muke mu'amala zan dinga tambaya ke an miki kaza ce mu, to ban sani ko aljanu dai ake wa. Amal akwai mata da ke fuskantar haka? Gaskiya kin san abin da na sani guda ɗaya shine ko da abin da kika zo da abin da za a bi ki da shi kenan. Idan da tsatsiya ce ke kika zo, dole ba wanda ya isa ya kalle ki. Akwai fuskan ma da idan mutum ya gani wallahi bai isa ya gaya miki maganar banza ba. So amma idan kika ga an yi wa mace haka, maybe fuskar ta gani suka gani, maybe she's too soft, ko kuma an ga irin ita kawai ballagazar ce, maybe za a yi mata. Amma dai ni na san cewa lokacin da na shigo fim ina ya karamata ma duk sun sani,
kuma di ina mu'amala da kowa, to me yasa ni wani bai taba zuwa ya ce min lalle sai na yi abu da ke zan sake a fim ba? Ko ana yi gaskiya ni ban fuskanta ba kuma ban sani ba zan iya ce miki ba a yi ba, tunda akwai waɗanda suke shiga rigar fim din, wani ma yaron yaro ne, kin gane abin, yaron yaro ne amma zai je ya yaudari wata da fim, maybe in ya san tana so ya ce mata ai zan sake a fim kaza, maybe yayi, kin gane. Saboda idan kika duba ma duk 'yan matan da zaki ga a TikTok kwanaki da na gani irin suna maganganun, wallahi ban san ko guda ɗaya ba. Kin gane abu? So kin ga ba zan sa ta a layin yar fim ba. Kuma ni a stage ina ban ga wacce ta ce a lalle ta zo tana kuka ko wani abu ta ce a amal ai an ce kaza ne. Yauwa ba zan ce ba a yi ba. Amma kuma gaskiya dole sai in ke ce aka ga kamar ga yadda kike sai a miki daidai da yadda kike. Na'am. Bari na dawo wurin ka mai shadda. Akwai matsala ta rashin haɗin kai a masana'antar ku. Me yasa? To abin da yake jawo rashin haɗin kai a masana'antar Kannywood, ni abin da na fi kalla shine siyasa. Lokacin siyasa ta zo ana samun irin wannan abun da kuma magana da na faɗa ta farko akan interest. Misali wane yana jam'iyya, akwai yadda abin yake shine akwai abin da mutanen gari ba sa fahimta amma ya kamata a fahimtar da su. Wani dama kana jin haushinsa ko kuma yana jin haushinka, to sai kuma aka zo aka yi tawa da ke kana waccan jam'iyyar shi yana wannan jam'iyyar, ko kuma wani lokacin ma za ki ga kuna jam'iyya ɗaya amma wannan sun ware side ɗin nan, wannan sun ware side ɗin nan, kin gane. So mu yadda muke yin abin, kuma shi kawai abin ɗan fim sai ɗan fim. Za ki ga idan ma mun gama kuma siyasar kuma za a dawo a daidaita kamar ma ba a yi ba. Idan kuma season ɗin siyasa ya zo za ki ga an yi abin kamar za a ci babu, irin zan ji haushinka za ka ji haushina sosai ba. Abu wai magana amma an je siyasar na faɗa na ce ne dama can ko kana jin haushin ana jin haushin ka, to sai kuma ta zo ta haɗe kai kana wannan jam'iyyar ina nan jam'iyyar, to kawai sai a da ana yaƙar juna, sai kuma kiga daga bayan an gama siyasar kuma sai a da normal a cigaba da rayuwa, a dawo a cigaba da wannan. To gaskiya yadda muke katsalandan ko in ce muke shiga cikin harkar siyasa, za ki ga da yawan mu marraja a wannan sun yi nan wannan sun yi nan, to yawanci irin wannan abin gaskiya na ɗaya daga cikin abin da ke haifar mana da rigingimu. To mai shadda zan so in ji ya kake tunani za a tunkaro wannan matsalar, amma kafin nan barin tambaye ka dan small. Akwai wani batu da ake cewa wai kaman shugabancin Kannywood kaman baya aiki yadda ya kamata ya yi aiki, don shi yasa ake samun matsaloli kaman waɗanda muka tattauna a kai yau. Kai ya kake kallon abu? To da gaske ne wallahi. Abin da yasa, abin da kuma yake ja irin wannan abun, akwai wanda ya cancanta su zama shugabancin, ba su suke yi ba wani lokacin. In gane yanzu in ka zo kana magana, ni a tunanina in aka ce yau dan fim aka zo aka na magana fim, su waye suke fim din. Amma yanzu ya ga wani fa dakka haure ya zo ya zama abokin yan fim, ya saba a cikin shekara da shekaru yana ciki, kawai sai ya dinga jin kawai dan fim ne, sai kaga ya fara tunanin shugabanci. So irin wannan abubuwan gaskiya na ba ni dama, ni tun da nake gaskiya Allah ya sani ban taba sha'awar wani shugabanci ba, saboda to me zan yi da shugabanci, in tsaya yi aiki na. Kuma ni na yarda da wata magana da Mishadda ya yi guda ɗaya da ya ce siyasa ita ta haifar mana da irin shigen irin wannan, saboda tuntuni ni kaina ina bincika kaina me isa wai irin wannan abubuwan suke faruwa da mu yanzu, wanda ni na sani a baya shekara 10 da ta wuce baya ba ma irin wannan abubuwa, saboda lokacin kawai kasuwancin ne ake yi, ba wani sassauci tsakani, kin gane. To ba mu ma da time din da zamu shiga harkar siyasa, to dan wani dan tazara da aka samu na canjin yanayin abubuwa yasa sai aka dan shiga siyasa, kuma sai na gano gaskiya ita ce ta bada gudunmawa ta wannan abubuwan. Amma da zuciya ma fa, ni na fi yarda da zuciya ma, ni mai ruwana da kai zaka je kowa ba wanda ya isa ya cire ban wani. Wato ka ba kaɗe ba wasu ne ba, kamar yadda na faɗa miki, mu ɗin ya kamata in za mu yi siyasar ba laifi bane da mu, kowa zai iya ra'ayinsa amma ba tare, tunda yan siyasar nan manya muna ganin yadda suke, za ki ga an yi ɗaurin auren wannan da wannan, za ki ga ƙarshe wane ne waliyin wanci, kuma za ka ga a zahiri rigimar suke ta gaske, amma mu sai ki ga mu ba ma iya yin irin wannan abin, sai abin ya zo ya zama ƙiyayya ta gaske fa, wani abin sai ya zo ya lalata zumunci, wani abin sai ki ga an zo an zama irin enemies for life ɗin nan, irin wannan abin. To gaskiya ni abin da yake ci mutuwa ƙwarya shine ina so mu yan fim in za mu siyasa dan Allah mu dinga lura. Mai shadda za mu zo wurin shawarwari, to yanzu mun zo gaba mafi muhimmanci a wannan shirin namu na yau, wato shin yaya za a gyara masana'antar Kannywood? Barin fara da kai dan small, ko kuma barin fara da Amal. To ni a bangare na abin da nake tunani za a gyara masana'antar fim shine a rika sanin waɗanda za a rika shigo da su, ba waɗanda suke ciki ba. Di yarinyar da za ta shigo a rika sanin ta cancanci ma ta zama a cikin masana'antar, saboda akwai 'yan mata da zaki gani wata already a waje ta yi sunanta,
sai ta gama sai kiga ta zo ta ƙara da fim. Kin ga already dama ta gama sunanta a waje an san wace ce ita, sai kuma ta zo ta yi jumping into film. Kin ga idan ta shigo sai ta ƙara mana akan wannan yan iskan da ake faɗa. Kin ga saboda tana cikin mu. To a rika sanin wa'anda za a ɗauka a saka a fim ko kuma a shigo da su cikin fim. Ni ina tunani idan aka yi haka za a gyara masana'antar sosai in terms of ma misali mata. Saboda matsalolin zaki ga ba a ma yawancin magana akan maza matsalolin tafi akan mata. To idan aka san su waye yan matan da ake ɗiba ake sawa a cikin fim ɗin, to kamar zai ɗan gyara mana masana'antar sosai. Mun gode sosai. Amal mai shadda kaifa. So ni abin da nake so mutane masu kalla shine ina so da waɗanda suke kallon mu da kuma masoyan mu akwai adalci guda da nake so su yi mana. Wannan harkar tamu da muke muna ba da aikin yi fiye da yadda ake tunani. Yanzu ni ina da ma'aikata da yawa ƙarƙashin kamfani na, ina da 'yan mata da yawa da nake sakawa a fim, misali kan irin su Amal Suwaye. Waɗannan yaran suna kula da 'yan uwan, suna kula da iyayensu. Kuma Alhaji aikin nan shi muke iya, shi muka sani, shi muke fitowa muke. Duk wani abu da ni mai shadda na zama a dalilin harkar fim ne. Tunda na shigo harkar fim ni ba wanda ya sani, amma na zo na yi fim, in fact ma ni 'yar fim na aura. To ina kasuwanci a gefe da kuɗin fim nake. Na zo ma na fara yin talla, ya zama da cewa na kasance producer na farko ma wanda ya fara yin talla. Na samu kuɗi da talla babu adadi, don kuɗin da na samu a talla ma ni ban samu a fim ba, amma kuma a dalilin fim ɗin ne. Kin gane me nake? To support ɗin ma yana ƙaranci. Misali da in banda yanzu da muka ce ga gwamnati ta mana waɗannan abubuwan, amma da ba ma samu irin wannan support ɗin. To ina so masoyan mu su dinga mana fatan alkhairi, sannan su dinga mana addu'a. Lokacin da dama dan adam tare yake bai cika goma ba, dole kowa yana da bangaren kurakuran shi da yake yi. Duk lokacin da masu kallo suka ji akwai wani abu da muka yi wanda ba daidai ba ko kuma wanda ba su fahimta ba, ni na fi tunanin su dinga contacting wasu daga cikin, saboda akwai lokacin da kawai wani labari zai yaɗu na rumu, amma sai kiga an yi spreading din shi, an yaɗa abun. Tunda dama su yawanci mutane ba su yaɗa abun alkhairi sai na shari. To ni masoyin mu dai da ku muke alfahari, tunda in babu kuɗin babu mu, ku kuke kallon mu, ku kuke zuwa ku subscribe a YouTube channel, ko ma a ina ne, in ma YouTube, in ma Netflix ne, in ma Amazon ne, ko ma ina ne, da zai baza ku muke rawa. Da Allah ku dinga yi mana fatan alkhairi, kuma ku dinga taya mu da addu'a akan abin da yake faruwa. Ta kuma hakan masana'antar Kannywood kamar yadda na faɗa, masana'anta ce wadda miliyoyin mutane suke cin abinci a ƙarƙashin ta. Masana'anta ce wadda kawai ikon Allah ce. Tunda duk maganganun da ake faɗa a kanta, mutum kafin mu shigo cikin harkar ake faɗa. Duk wani zagi da ake wa masana'antar Kannywood, duk abubuwan da ake faɗa na aibanta ta, wasu ma daga cikin ta su fito su zage ta. Harkar dai ga ta nan har yanzu bata ruguje ba, bata rushe ba. To kin ga masana'anta ce wadda mutane sai kana cikin abin zaka fahimta. Ana taimako a cikin masana'antar fiye da yadda kake tunani. Ana ba wa matasa aikin yi a harkar fiye da abin da kake da. Ban ce ba a yin kurakurai ba, amma abu gudunmuwar da ake bada ta fi kurakuran da ake yi yawa. So ina ganin masana'anta ce wadda yanzu tunda ma ga gwamnati ta waiwaye ta, insha Allahu masu kallon mu su kwantar da hankalinsu daga kan fina-finan da muke yi din ma za su ga ci gaba fiye da na da a cikin abubuwan da muke, insha Allah, a wannan shekarar da muke ciki ta 2024. Mun gode sosai mai shadda. Bari da karkar shirin da Baba Dan Small. To ya kake ganin za a gyara masana'antar Kannywood? to gaskiya farko rashin ilimi ya bada gudunmawa. Akwai karancin ilimi a cikin mutanen mu, yawanci 60% na mutanenmu akwai karancin ilimi a tsakanin. To shi kuma duk inda rayuwa take, rashin ilimi da rashin tsari da rashin ka'ida da muke yanzu, ya kamata a ce ai shi agreement da kike gani, wannan abun kadai sai ya hana ku zaman lafiya. Wannan abun da kai, saboda abu ne yazo a addinance, yana da kyau duk abun da zamu zama masu tsari akan wannan. Kuma na gano rashin hakan problem ne a tare da mu, kuma dole sai mun zama masana'anta an mata katanga. Abin da yasa nace katanga saboda kofofinta duk a buɗe suke, shi yasa matsalolin suke. Ya kamata mu zama da katanga. Kuma na ga shirye-shiryen da yanzu shugabanni suke da hukumomin da suke da alaka da fim, na ga sun ɗauko wannan tsarin. To na tabbata insha Allah a wannan shekara da muke ciki, ni nake baki labari, zaki dawo ki ce lalle wannan canjin kin ganshi a tare da mu. To mun gode sosai Baba Dan Small da waɗannan shawarwarin. To da haka dai muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Kai shiri fa yayi daɗi. Masha Allah. Mun gode sosai, mun gode da kuka halarci wannan zaure. Kuka wayar mana da kai kan wannan batu, kuma kuka ba da shawarwarin da ya kamata ku bayar.
Allah ya sa idan muka sake gayyato ku za ku zo. insha Allah. Baba dan Small dai na san zai zo ko? Thank you very much. Najamatu. No problem. Yes. To masu kallon mu da haka muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Da farko ina so na miƙa godiya ga babban editan sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko wanda ya tsara wannan shirin, sai kuma abokan aiki na da suka taimaka suka ɗauki bidiyon wannan shiri, Umar Isa Lado da Mustapha Shaba, sai kuma ni da na shirya shirin na kuma gabatar. Kamar ko da yaushe sunana Madina Dahiru mai shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Sai mun haɗu a episode na gaba.